Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, har kullum dai, kuna tare da ni sunana ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. A yau na zo muku da babban albishir. Ina kuke ma'abuta kallon fina-finan Kannywood, musamman waɗanda suke kallon fina-finan kamfanin Bashir Mai Shadda, wato da cewa Mai Shadda Global Resource. Akwai wani gawurtaccen fim da kun ka jima kuna jira, Gidan Sarauta. To fim in Gidan Sarauta season 6 dai zai fara zuwar muku ranar Talata a cikin satin karshe na watan August da misalin karfe 9 na dare, sai kuma a bisa kan Algaita TV da misalin karfe 9 da rabi na dare. Kada ku bari a baku labari. Na gaya muku cewa fim in Gidan Sarauta da kuke gani dai daga bakin season 6 fim in Gidan Sarauta ya zo karshe. Don haka kada ku bari a baku labari, domin akwai abubuwa masu ban mamaki, akwai abubuwa masu ban tausayi, akwai abubuwa masu ban alhaki, akwai sabbin jarumai kuma an kara muku. Kai ina mai tabbatar muku da cewa za ku ilmantu kuma za ku nishadantu kuma za ku ga abubuwa masu ban tausayi masu ban alhaki. Idan ba ku manta ba, na yi bidiyo a baya na tambaye ku cewa ku zaɓa tsakanin fim in Gidan Sarauta da fim in Jamilin Jidda, wanne ne kuke so a dawo muku da shi. Da yawan ku sun nuna cewa suna buƙata a dawo musu da fim in Gidan Sarauta. Haka zalika kuma akwai mutane da yawa da sun ka nuna buƙatar suna so a dawo musu da fim in Jamilin Jidda. To mutanen da sun ka ce suna buƙatar su ga fim in Gidan Sarauta sun yi wa biskan mutanen suka ce suna buƙatar su ga fim in Jamilin Jidda. Don haka shi yasa mun ka ɗaukar muku alƙawarin cewa za a fara haska muku fim in Gidan Sarauta ranar Talata a cikin satin ƙarshe na watan August da misalin karfe 9 da rabi na dare, sai kuma gidan Algaita TV da misalin karfe 9 da rabi na dare. Don haka kada ku bari a baku labari. Ina mai tabbatar muku da cewa fim in Gidan Sarauta ba dan banza ya sa aka ce muku fim in Gidan Sarauta daga season 6 ya zo karshe ba. Duk abubuwan da kuke so ku gani, duk abubuwan da kuke bukata duka suna cikin wannan season 6 din nan. Ku duka ku za ku san da cewa lalle a cikin wannan season ne za ku tabbata da cewa kun kalli Gidan Sarauta. Don haka da duk wanda yake bukatar kallon fim in Gidan Sarauta, ku garzaya ku je biskan YouTube channel din Bashir Mai Shadda domin ku yi subscribing ku danna kararrawa, wanda shi ke sa da zarar an dawo za a sanar da ku. Haka zalika kuma ku yi subscribing ku danna min kararrawa, wanda shi ke sa da zarar na samu sabon labarai zan kawo muku. Kada ku manta, har kullun dai kuna tare da ni sunana ɗan ƙasa na gani kuma na kowa. Ina so ku gaya min a comment section, shin ka ji daɗin dawo fim in Gidan Sarauta ko kuma kakana? Waɗanda suke bukata a dawo musu da fim in Jamilin Jidda ku yi hankuri. Insha Allah da zarar fim in Gidan Sarauta ya ƙare za a kawo muku fim in Jamilin Jidda, domin duk abubuwan da muke yi muna yi ne ba dan koyin ba sai dan mu faranta masoya ma'abuta da suke kallon fina-finan mu da rai. Muna so ku gaya mana kuma a comment section, a cikin fina-finan Kannywood ko in ce a cikin fina-finan kamfanin Bashir Mai Shadda, wani fim ne kuka ilmantu, wani fim ne kuka samu darasi, wani fim ne kuka samu faɗakarwa a ciki? Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. Duk namijin da yake kashe budurwar shi kuɗi ko kuma yake yawan biya mata bukatunta, to ina mai tabbatar muku da cewa wannan namijin shine gara a wajen budurwar tasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullun dai kuna tare da ni sunana ɗan ƙasa na gani kuma na kowa. Na san kuna yawan jin cewa mata suna cewa a wanki gara. Shin kun san waye gara? Shin ka taɓa tambayar ka waye gara? Shin ka taɓa tunanin cewa kana cikin garorin ko kuma baka cikin garorin? Duk mazajen da suke son 'yan matansu fiye da komai, suke iya biya musu bukatunsu fiye da komai. Akwai mazajen da idan suka ruta ma 'yan matansu message, 'yan matan ba su maida musu. Akwai mazajen da kuke gani suna bata lokaci su yi ma 'yan matansu message in soyayya mai kyau mai tsawo, kuma sai ga kawai idan ta tashi maida mai sai ta mai okay ko kuma d'accord ko kuma merci ko kuma thank you. Can idan ya kira kuma ba ta ɗauka. Can sai ya kira kusan 20 sannan ɗaukan mai guda. Idan ka ɗaukan mai wannan kira guda kuma sai a ce mai yi hankuri, ana cikin wani uzuri ko kuma ana kusa da baba ko kuma ana wani abu hakan ga. Duk lokacin da ita ta buƙace shi, idan ta kira shi ta ce mai baby, sai ya ji daɗi ya yi ta dariya. To wannan shine gara. Da zaran kai dariya kun samu hira 1 2 3 4 sai ta kama ka bukata. Da zaran ka biya mata wayannan bukatun kuma to ko da ka kira ta baka samun ta. Idan kuma ta ɗauka maka, ina mai tabbatar ma da cewa sai ka sha wahala da kira. Ya kamata ku gane wannan samari. Har idan za ku yi soyayya, ku san da wace irin mace za ku yi soyayya. Duk lokacin da ka fahimci cewa yarinya ba ta son ka, ka rabu da ita. Ba a so dole. Soyayya ba dole bace. Bai kamata a ce ka so kana son mutum, kana biyan mutum bukatun shi, alhalin kuma mutum baya son ka ko kaɗan ba. Kai kuma kana nan kana zamne, kana ta wahala kuma kai baka sani ba. Wani bi ka ma sani amma kuma sai ka dage ka ce dole sai an so ka. Wataran za ta son ka. Wallahi ina mai tabbatar ma da cewa kuɗi ba sa sa a so mutum dan Allah. Kuɗi ba sa sa a so ka dan Allah. Duk lokacin da ka ga mace tana yawan hauda maka hidindimomi, wallahi ba kai take so, kuɗin ka take so. Ba ta son ka, kuɗin ka take so. Idan ka fahimci wannan, ba ta damu da kai ba, ba ta damu da cigaban ka ba, ba ta damu da koyi ba, ita kawai matsalar ta kuɗi. Idan ta buƙaci kuɗi ta kira ka, idan ka ba ta wannan kuɗin kuma ta manta da kai, sai lokacin ta buƙaci wannan kuɗi sannan kuma ta ƙara dawowa. Ya kamata 'yan maza ku gane cewa
duk 'yan mata da kun ka fahimci cewa duke ku suke so ba ku suke so ba, ku rabu da wannan 'yan mata. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa duk mace da take son mutum tsakanin da Allah ba ta iya tambayar namiji kuɗi ko kaɗan ko kaɗan, domin mata duk mazajen da suke so suna girmama su, suna mutunta su, suna ba su daraja. Kwanakin baya akwai wanda ya kira ni yake gaya mini cewa akwai wata yarinya da sun kai suya da ita. Yarinyar nan kullun sahiya Allah sai ya bata jikka biyu na kari ga ini dai, abin da yake kashe mata ga ini yana kai kusan jikka 10 da yake kashe mu wannan yarinya ga ini. Duk lokacin da yarinya ta ka bukatunta, wani uniform, wani shadda, wani waya, duk lokacin ta ka bukatunta, kai ba ma bukatunta ba, hatta bukatun yan uwanta ma idan ta kawo yana biya mata wayannan bukatun. Da ƙarshe kawai lokacin da Allah ya jarbi wannan bawan Allah da talauci, kai wannan yarinya ta nuna mai cewa ai shi dama ba shi take so ba, duke shi take so. Yanzu kuma babu wayannan kuɗin, kuma ita kuma ba ta san shi, ba ta kauna shi, dama kuɗin take so tun da farko, ba shi take so ba. Kenan ƴan uwa ya kamata ku gane cewa har idan kana da hali ba lalle bane ka gane wanda take son ka ba, har idan kana da hali ba lalle bane ka san su waye suke son ka, ba ma cikin mata ba, hatta ma cikin maza ƴan uwanka ma. Ya kamata mu yi taka tsantsan, mu gane waɗanda suke son mu tsakanin da Allah, domin akwai mutane da yawa suna tare da ku suna muku dariya, alhalin kuma babu waɗanda suke so su ga bayan ka kamar irin waɗannan mutanen. Duk mutumin da yake son ka tsakani da Allah ba zai yaudare ka ba, duk mutumin da yake son ka tsakani da Allah ba zai cuce ka ba, duk mutumin da yake son ka tsakani da Allah ba zai haɗa baki da wani ba domin a cuce ka ba, domin wanda yake son ka tsakani da Allah kakin ma ya so ka, yana mutunta ka kuma yana girmama ka. Ya kamata mu gane cewa ita soyayya an gina ta ne bisa yarda da amana da kuma son juna da ƙaunar juna da amince ma juna. Ya kamata duk lokacin da ka san baka son mutum tsakani da Allah, baka ƙaunar mutum tsakani da Allah, kada ka yaudare shi, kada ka cuce shi, domin komin daren daɗewa har idan ka cuci wani to ina mai tabbatar ma da cewa kai ma da ƙarshe sai an cuce ka. Sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa musulmi mai albarka, ina so dan Allah ka tsaya ka saurari wannan bidiyo. Bayan ka saurari wannan bidiyo ina so ka taimaka kai mi share wannan bidiyo zuwa ga uwa musulmai, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya haskaka huskar duk wanda ya ji sakona sannan kuma ya yada wannan sakon. Da haka dan uwa musulmi albarka, kada kai wasa wajen yada wannan bidiyo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yace Allahumma anta rabbi la ilaha illa an, duk wanda ya karanta wannan addu'a da sahi sannan kuma ya mutu da marece, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mutumin ya zama dan aljanna. Idan ka karanta ta da marece sai ka mutu da sahi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mutum ya zama dan aljanna. Da haka yan uwa musulmi masu albarka, ya kamata mu rike wannan addu'a domin mu rinka yawan karanta ta, ba don koyi ba sai da mu samu wannan falala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama duniya lafiya.